wannan rana na juma'a, a cikin wannan rana an ka halicci annabi adam alaihi salatu wassalam. A wannan rana na juma'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi gidan aljanna. Da shi wannan rana na juma'a ranar da Allah ya fitar da shi gidan aljanna, kuma wannan rana na juma'a ya sauko duniya, kuma wannan rana na juma'a annabi adam ya bar duniya, kuma wannan rana na juma'a za a yi tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayi waɗanda Allah ya yarda da su, ya amince da su. Yau ina jin wannan rana shine juma'a na farko tun da nake zuwa Chicago shekaru 10 da ya wuce. To yau ne shine juma'a na farko da zan ce na tsaya a cikin wannan gari mai albarka, gari na Chicago, in ba da sallan juma'a a cikin wannan matattara na communitin Ghana, ko mu ce communitin Zango, wanda ke muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asirin mu. Hutuba na da ku kaɗan ne, amma yana bukatar mu mai da hankali saboda mu tsinci wani abu. Shine muna son Allah zai nuna mana siffofin bayi masu imani, kuma wannan siffa yana cikin Qur'an. Alama